Ka dube sa mana gaba ɗaya fa jibi wannan wani irin shiga ne. Duk wani miji na gari mai da'a ba zai yi wannan shigan ya zo gurin wacce yake so ba. To jama'a masu kallon barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake dawo a cikin shirin na mai farin jini mai suna Makauniyar soyayya. Kamar yadda kuka sani ko da yaushe muna haɗa masoya su fara chatting a online, sannan su zo su ga juna, su ga sun ma juna ko ba su ma juna ba. Su yi ma ga mu nan da wasu masu niyyar fara soyayya guda biyu wanda ku ji sunayensu daga bakinsu. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Me sunanki? Firdausi. Firdausi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Me sunanka? Idris. Malam Idris ga Firdausi ga Idris. Ku ne kuke chatting tsawon zan iya cewa sati 3 ne ko 2? Kuma yau muka yi da ku za ku zo ku ga juna. So bari mu fara da ke. Idris ya miki? Gaskiya bai min ba. Kwata-kwata bai miki ba? Gaskiya ka. Kai fa Malam Idris, Firdausi ta maka? No, gaskiya ba ta ba. To tunda ita muka fara tambaya ta yi ka mata ko baka mata, kai kuma bari mu fara tambayan ka me yasa bata ma ba? To, na farko dai kaga Firdausi yanzu ko baka ba. Ko auren ta kai. Wannan ita ci abinci kamar buhu 30 haka kafin za ta yi ba. Wai kaga buhu 30 na shinkafa ko na me? Mana. Sannan za ta yi ba? Mana ban ganta kamar ni ba. Ta ya za a aure mace kamar ni siririya. To wannan dalilin ne shine zai sa ba za ka iya auren ta ba ko kuma ba ka iya soyayya ta ba? Irin su ba sa kiba kwata-kwata. Kai kuma ka fi son mata mai kiba. Yawwa da. Ke kuma me yasa kika ce Idris bai miki ba? Ka dube sa mana gaba ɗaya fa jibi wannan wani irin shiga ne. Duk wani miji na gari mai da'a ba zai yi wannan shigan ya zo gurin wacce yake so ba. Me fara da wannan shigan misali? Shigarsa ba ta yi ba kwata-kwata ji ba shiga? Haba ta ya za a iya soyayya da wannan? Labiya ne, kaya ne na addini sauransu. To gaba ɗaya shigansa ba ta yi min ba, ta ya ba zan iya soyayya da irin wannan shigan ba saboda bayi da da'a. To yanzu inda a ce zai canza irin wannan shigan, kaman za ki iya soyayya da shi? Idan zai canza zan iya yi. Kai kuma in a ce za ta sha ka fashe ta kiba, za ka iya soyayya da ita? To, wannan sai an duba. Yanzu za ku ci gaba chat da juna ne har ku yi figuring out yanda abun zai kasance ko za ku rabu daga nan? Kai, na gaskiya gara mu rabu kawai. Ke me? Da kamar wuya gaskiya. Yanzu za mu ce bai yi match ba kenan. Gaskiya bai yi ba. To shi kenan. Jama'a masu kallon mu kun dai gani sun ce bai yi match ba. Kowa ya ce kowa bai mai ba. Saboda haka abin da zan ce ni dai anan Allah ya haɗa kowa da raban shi. Sannan yan Kano kar ku manta za mu shigo sati mai zuwa. Ko ya mana dropping ya ce hi a comment section ko kuma ya biyo mu DM. Duk mai so ya shiga cikin wannan shirin wanda yake so ya finding match din shi a online. Mun gode.